baki shi ke yanka wuya. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 10, baki mai yanka wuya. A wani gari da ake kira Naisabur, aka yi wani kasurgumin barawo wanda ya yi suna wajen fashi da makami. Ya tara wata babbar hanya yana kashe mutane masu wucewa. An yi juyin duniya domin a kamo shi, amma abin ya faskara. Wata rana sai sarki ya yanke shawarar da ya masa afuwa har ma ya bashi mukami don ya zo ya yi saranda ya zauna lafiya. Sarki ya sa aka yi shela cewa ya ba da aminci ga wannan ɗan fashi idan ya kawo kansa. Haka kuwa aka yi. Ɗan fashi ya ajiye makaminsa ya koma cikin muƙarraban sarki. Wata rana suna zaune ana cin abinci ana fira, sai aka kawo naman gasasshen tsuntsu. Sai ɗan fashin nan ya sa hannunsa ya ɗauki naman tsuntsun nan, sannan ya fashe da dariya. Sarki ya yi mamaki kuma ya tambaye shi dalilin dariyarsa. Ɗan fashi ya kaɗa baki ya ce, wani bawan Allah ne na tuna da shi da ya taɓa min wata irin wauta. Sarki ya ce, kamar yaya? Ya ce, a lokacin da nake fashi da makami ne, wani wawan mutum ya zo zai wuce, sai na tare shi, na neme shi ya kawo duk abin da yake hannunsa. Bayan ya bani duk kuɗin da yake da su, sai na ce masa ya cire tufafinsa. Ba don yana so ba, ya cire su gaba ɗaya, ya koma tsirara, har ya juya ya tafi, sai na sake kiransa. Haka kawai rashin imani ya taso mani, sai na ji ina so in kashe shi. Ya roƙe ni don Allah in ƙyale shi. Na ce sam, ban san haka ba. A lokacin da zan cire wuyansa, sai irin wannan tsuntsu ya shuga zai wuce. Saboda tsabar wauta, sai ya kira tsuntsun, wai ya yi masa shaida cewa ni na kashe shi. Ran sarki ya ɓace matuƙa da jin wannan labari, da irin rashin tausayi da ɓarawo ya nuna ma wannan bawan Allah. Sai ya ce, alhamdulillahi, dama na amintar da kai ne, don bani da wata shaida ƙarfa cewa ka taɓa kashe wani. Amma yanzu tunda wannan tsuntsu gashashe ya yi shaida akan ta'addanci da kai ma wannan bawan Allah, kuma kai ka tabbatar da wannan shaidar tasa, babu makawa yanzu zan ɗauki fansa a kanka. Nan take kuwa ya sa askarawa suka kama shi, aka lankwashe hannuwansa ta baya, aka ɗaure shi, sannan aka yi shela kowa ya zo domin shaidar yadda za a tsire shi. Aka kira sarkin Sara ya tsire shi sannan ya cire kansa. Jama'a suna ta tafi suna murna. Allah ya hutar da kowa da sharrinsa. Darasi: baki shi ke yanka wuya. Duk abin da kake yi, ka sa tsoron Allah, kuma ka ji tsoron ranar da Allah zai kama ka. Azzalumi komai ta daɗe, wata rana sai Allah ya kama shi. Rana ɗaya ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya. Tausayi siffar mutanen kirki ce.